Assalamu alaikum sunana Ali Ibrahim wanda ake kira da Ali Dawayya ina masoya kallon fina-finan mu to ga shahararren tallannin da zamu sako muku shi mai suna Yahoo Boy wanda zamu sako muku shi a channel din Soja Boy ranar 1 ga watan February da misalin karfe 5 na yamma kada ku bari a baku labari ku je ku danna mana kararrawa sannan ku subscribe nagode naku Ali Dawayya.